Ba ruwan arziki da mugun gashi, wanda Allah ya ba haƙuri ya fi a zage shi. Da an yi wani mutum mai arziki wanda ba a taɓa samun irinsa ba, sunansa Isa Lamiri. Saboda yawan arzikinsa har duk sa'ad da aka faɗi sunansa sai ka ji wani ya amsa da kirari ya ce, "Na Asabe ƙarfe gari." Babban abin da ya rage masa jin daɗin duniya shine ba shi da ɗa, ba shi da jika. Saboda haka yake cewa shi ba shi da burin tsibe kuɗinsa da Allah ya ba shi. Kullum ba abin da ya tsare sai kece raini, ya ci goro, ya busa taba sigari. Mutum ne baduniyi mai son nishaɗi, kyauta kuma sai ka ce ruwan sama. 'Yan danginsa kullum sukan nemi su hana masa alherin da yake yi. Suna cewa, "Isa, kuɗi ba sa son ƙazamar bukata." Shi kuwa yakan ce musu su kuwa ba su son a samu a kulle. Da ya ga 'yan uwansa sun dame shi haka, sai ran nan ya mi dila ya sha iska, ya tuna kuɗin nan dai Allah ne ya ba shi su ba don tanadinsa ba. Ya sa aka tara masa dukan masakai da makafi da matsiyatan ƙasar, ya rarraba musu kuɗinsa sadaka don Allah. Bai rage wa kansa komai ba sai sisi. Kowannensu ya yi masa addu'a, suka ce yadda ya ji kansu haka Allah ya ji kansa. Shi kuma ya saka masa da fiye da abin da ya ba su. Suka watse duk gari, aka ɗauki labarinsa. 'Yan uwa suka yi kamar su kashe kansu don haushi. Da su burinsu tun da ba shi da ɗa, ba shi da jika, in ya mutu su kwashe kuɗin. To duk wannan abu kuwa ya auku 1 ga watan Rabi'ul Awwal ne, wato watan Mauludi. 10 ga watan nan bai cika ba sai da Isa ya komo. Abin da zai ci ma sai maƙwabta sun ba shi. 'Yan uwansa suka yi ta yi masa dariya, suna cewa, "Ai mun gaya maka kuɗi ba su son ƙazamar bukata. Ga shi nan yau kwana 10 kaɗai da rabuwa da dukiya har ka soma bara, Allah ya ƙara." Shi kuwa Isa duk wannan aiki na zamani bai motsa ransa ba. Duk sa'ad da ya sami kwabo sai ya ba da sisin kwabo. Sisin kwabo kuwa ya sayi abinci, ya kira wani kasashe su ci. In ba mai sani ba, in bai sami ba, har ma yakan kira karnuka ko kaji ya ba su. Ran 12 ga wannan wata, wato daren Maulidi, yana barci sai ya mafarki ya ji ana ce masa, "Gobe zuwa azahar wani zai zo wurinka a cikin shigar buzaye ya tsaya. Da ka ga ya tsaya sai ka ɗauki kulki ka yi ta bugunsa. Za ka ga ya koma kuɗi tsaba. Ka yi ta kwasa, Allah ne ya fara saka maka bisa ga alherinka. Kuma kafin baɗi war haka matarka za ta yi ciki, za ta haifi namiji. Ka sa masa suna Sa'idu." Daga nan sai ya firgigi, ya tashi zaune, ya yi ta juyayin abin da ya ji. Ya ce, "Wannan abu mafarki ne ko kuwa menene? Ba abin da ya fi sai gobe da azahar in lura. In na ga wani buzu ya zo ya tsaya a wurina sai in yi ta kwaɗa masa kulki. In ya koma kuɗi to sa'an nan ba mafarki ba ne, gaskiya ce. In ko ya ƙi ko ina zai kai ni sai ya kai ni a yi abin da za a yi." Ya duba waje sai ya ga ashe gari ya waye. Ya tashi ya yi sallah, ya sami wata ƙotar fartanya ya ajiye. Bai faɗa wa kowa labarin mafarkinsa ba. Can kusan azahar sai wani wanzami wanda ake ce masa Shu'aibu ɗan wanzam mai kayan kaifi ya zo zaurensa ya yi masa aski. Da ya yi masa aski, don tun yana da arziki shi ne wanzaminsa. Ɗan wanzan ya zauna ya fara, yana cikin yi ya duba dama ga Isa ya ga ƙota. Ya ce, "Wannan fa gyara za a kai?" Isa Lamiri ya ce, "Ai ka san in lela ta ƙiya sai a koma basha." Can an kusa gama masa aski sai ga wani buzu ya shigo zaure. Bai ce kanzil ba sai ya tsaya bisa kan Isa. Da ganinsa sai Isa ya tuna da mafarkin jiya. Ya ce wa wanzami, "Dakata." Wanzami ya tsaya. Isa ya tashi ya ɗauki ƙotan nan ya yi ta bugun buzu har ya faɗi ƙasa. Buzun bai ce "I" ba balle a'a. Ya bi shi ƙasa ya yi ta bugu da ƙota. Ɗan wanzam zai riƙe shi ya ce, "Ba ruwanka, ba ka san abin da ke tsakaninmu ba." Da faɗuwarsa sai suka ga ya rikiɗe ya koma tsabar ƙarfe. Tsibe Shu'aibu ɗan wanzam ya riƙe baki don mamaki. Ya ce a ransa, ashe idan aka yi ta bugun buzaye kuɗi suke zama. Isa Lamiri ya ɗebar masa 'yan sule 10 ya sallame shi. Ya yi ta kwasar
sauran yana kaiwa gida. Da ya kulle su wuri guda sai ya zauna ya yi godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da ya yi masa. Fitar Shu'aibu mai kayan kaifi ke da wuya, sai ya nufi kasuwa ya sai wata kokara ya sulle ya nufi rumfar da buzaye ke zama. In sun kawo dabino ya iske sun cika rumfar fal suna shan fura. Da isowarsa sai ya faɗa tsakiyarsu ya cire kokaran nan ya yi ta bugunsu, duk suka yi waje da gudu. Shi kuwa ya danna ɗaya ya yi ta bugu. Da suka ji ɗan uwansu na ƙara duk sai suka juyo suka tasar wa Shu'aibu gaba ɗaya, suka kama shi suka ɗunguma zuwa wurin sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa ya miƙa da su har wurin sarki, suka ce ga wani mahaukaci ya yi wa ɗan uwanmu rotse. Sarki ya dubi wanda aka yi wa rauni ya ce, garin me wannan abu ya faru haka? Buzaye suka ce, Galla muna zaune a rumfa muna shan fura. Daga nan Galla sai ya shigo ya same mu ya yi ta duka. Ko da muka ga zai kashe mana ɗan uwa sai muka ce, kai namiji Galla maza bisa kanka. Muka kan mai muka zo da shi nan. Mutane kuwa suka shaida hakan ne. Sarki ya dubi Buzaye ya ce, motsuwa ya yi sai ku yi haƙuri, zan sa shi a turu. Da ɗan wanzam ya ji batun turu sai ya dubi sarki ya ce, a'a yaya za a sa ni a turu lafiya ta lau? Sarki ya murmushi ya ce, to in lafiyar ka lau ne me yasa ka yi wannan aiki? Ɗan wanzam ya ce, akwai kuwa, ina da dalili, ranka ya daɗe. Yau da azharin nan ina yi wa Isa Lamiri aski sai wani buzu ya shigo zaurensa. Da ganinsa Isa ya tashi ya yi ta bugunsa, sai na ga nan take ya koma kuɗi tsaba. Cikin kuɗin nan ma har ya bani sule 10 ga su. Da fadawa suka ji haka sai suka fashe da dariya suka ce, lallai ɗan wanzam ya motsu, amma a kira Isa Lamiri a ji. Nan da nan aka kira Isa ya zo. Sarki tambaye shi, Isa ya ce ƙarya yake yi, ina wannan zai yiwu? Tun da na kira shi ma ya yi mini aski na ga lallai dai yau kansa ba ɗaya ba ne. Ya cire rawani ya ce, kun gama bai gama mini askin ba. Ya zabura da gudu ya bar ni. Shu'aibu ɗan wanzan ya dubi Isa Lamiri ya ce, haba Isa, faɗi gaskiya dai, wato don kai ta bugunsu ka riƙa samu kai kaɗai, ko ba ka son kowa ya gane asirinka? In ƙarya nake yi ku bari in ƙara bugun wannan ku gani mana, in bai zama ba. Dama saura kaɗan ya koma kuɗi. Ƙetarmu ta 'yan kasuwa ta sa suka ɓata min nama. Sarki ya ji haka sai ya ce, lallai dai motsuwa ya yi, sai a kai shi kurkuku. Za a fita da shi sai Isa Lamiri ya durƙusa gaban sarki ya ce, cikin albarkacinka ranka ya daɗe, in ka yarda ina son ka bani shi in tafi gida in sa a yi masa 'yan rubuce-rubuce kafin kwana 3 in ya yi sauƙi, to in kuwa ya faskare mu sa'an nan zan mayar da shi gare ka taimake mu. Sarki ya ce, to shi kenan ku tafi, Allah ya sauwaƙa. Lamiri ya kama hannunsa za su fita sai ya dubi Buzaye ya ce, kai ga kuɗi a fili, wauta ta sa ku bar su wuce. Duk aka fashe da dariya aka watse. Isa Lamiri ya kai shi gida ya yi ta rarrashinsa yana cewa, wallahi kada ka biye wa mafarki, ya sa a ɗaure ka baka ci ba baka sha ba. Ko da ka zo nan zaure na da alamar barci ka zo har kana tsayawa sa'ad da kake yi mini aski. Shin in ma ba mafarki ba, ka taɓa ganin an bugi mutum ya zama kuɗi? Lura fa cikin hankalinka. Ya yi ta kawo masa misalai dai har ya yarda abin nan dai mafarki ne. Ya tashi juyar da hankalinsa dai. Isa ya ga ya ciwo kansa ya raka shi gida ya dawo. Koyaushe ya zo ya yi masa aski sai ya tuna masa da wautar da ya yi, su yi ta dariya. Bayan kamar kwanan wata matar Isa ta yi ciki. Watan nan bai dawo ba sai da ta haifi ɗa namiji. Bai manta da abin da aka gaya masa ba, ya sa masa suna Sa'idu. Aka yi biki da shagali mai yawa. Ɗan wanzan kuwa duk inda ya kewaya gari sai mutane su yi ta yi masa ba'a suna cewa, ɗan wanzan mai buzaye. Mutanen Sirika da suka ji wannan labari sai suka ƙura wa waziri a ido suna mamaki. In Sirika ya dubi sarki Abdurrahman ya kaɗa kai. Hazik zai fara, wani sarkin Sirika ya ce, sai mu tafi mu yi la'asar sai gobe kuma a ci gaba
abin da ake yi don nishaɗi ya zama kamar cin ƙwan makauniya.